Sharin fim ɗin Kwana 90. Fitacciya kuma shahararriyar jaruman da cikin fim ɗin Kwana 90 wato Salma ta rasu sanadiyar buga zuciya, wanda hakan ya faru ne sanadiyar soyayya sahabi da ke cikin zuciyarta, wanda kuma ya fito ya sanar da ita cewa ba zai aure ta ba. Wannan abu shi ya ɗaga mata hankali, ya sa har ta rataye kanta ta mutu. Da fatan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Kuma muna son mu rinka ganin comment ɗinku. Da fatan ba za ku manta da danna mana likin ba. Mun gode. Fitacciya kuma shahararriyar jarumar fim ɗin Kwana 90 wato Salma ta rataye kanta saboda baƙin ciki da ya tarin mata cikin zuciya na rasa masoyinta wanda take matuƙar ƙauna a cikin zuciyarta. Ta rataye kanta ne a cikin wani kango wanda bayan ta haɗa kayanta ta bar gidan iyayenta. An yi kwana da kwanaki ana neman ta, daga ƙarshe sai ga bayyana gawa wannan jarumar. To, ko iyayenta za su ji game da rasuwar tata? Shin ko saurayin nata Habibin nata ya zai ji maganar rasuwar masoyiyar tasa wato Sahabi? A bangaren amarya ya kuwa shirye-shirye sun yi nisa na bikinta tare da ABM Adnan, wanda ake abubuwan na kecire ne, kama daga gidan da za ta zauna da kuma shagulgulan da za a gabata a cikin wannan shahararre kuma ƙayataccen biki. Rayya hankali ya kwanta domin kuwa ta samu cikar burinta. Dama Rayya yarinya ce wanda ba ta son rayuwar ƙauye, ta fi son rayuwar wayewa, rayuwar birni, kuma gida na hutu na jin daɗi. To a wannan karam dai kam Rayya ta samu. Inda a ɓangaren saurayinta kuma na can ƙauyensu yana fafutuka domin ganin cewa Rayya ta zama mallakinsa, inda ya je gurin boka domin ya taimaka masa ya samu Rayya ta zama mallakinsa. Wannan boka ya sanar da shi cewa idan da ya je ya ɗebo ƙasar da Rayya ta taka kafafunta a kai, to insha Allah Rayya ta zama mallakinsa zai aure ta, inda ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi wurin wani mai nama wanda suka san cewa idan dai sun je wannan guri ba makawa Rayya za ta iya zuwa wannan guri. Da wannan suka aniya kudirin su cewa idan ta zo tana tafiya za su je su ɗebo ƙasar sawayen nata. Ba da ɓata lokaci ba sai ga Rayya ta zo tare da escort ɗinta. Bayan ta gama abin da take ne sun ja mota sun tafi. Su kuma suka fito daga cikin maɓoye su domin su je su ɗebi wannan ƙasa da Rayya ta taka. Zuwan suke da wuya daman gari ya haɗa hadari sai ruwa ya kece. Inda wannan saukar ruwa na sama shine ya janyo musabbabin da ba su ɗebi wannan ƙasa ba, suka tafi tare da cizon yatsa. Bayan da suka sanar da boka abin da ya faru, boka ya kutun ya musu faɗa cewa me yasa ba su ɗebo ƙasar ba, ina ruwansu da ruwan da ya sauka a kai. Ai da sun sani da sun ɗebo. To fa wannan shine sun ga samu sun ga rashi. Inda bayan nan saurayin Rayya din ya ƙudiri aniyar cewa insha Allah ba zai sake dawowa gurin wannan boka ba sai da wannan ƙasa ta sawayen Rayya. To ana cikin wannan yanayi ne kuma ita kuma Hajiya bawa mai kada. Tashin hankali ya mata yawa a cikin zuciyarta, domin kuwa bayan da Salma ta bar gida abubuwa da dama suna ta faruwa marasa daɗi. Inda a cikin wannan yanayi ta samu mai gidanta a freezer wato bawa mai kada, ta kuma sanar da shi duk abubuwan da suke faruwa, wanda bai ji daɗin wannan zuwa nata ba, domin ko ta sanar da shi abubuwan marasa daɗin jin wanda za su ɗaga masa hankali. Inda suka yanke shawarar lalle wannan biki na Rayya a ɗaga shi, domin ko ba su da natsuwa da kwanciyar hankali da za su aiwatar da wannan bidiri na bikin Rayya. Ba tare da ɓata lokaci ba, aiko ta daga nan firizin ɗin ba ta wuce ko ina ba, sai wurin hakimi domin ta sanar da shi buƙatar ta. Inda zuwan take da wuya, ta kuma sanar da shi cewa ga abubuwan da yake tafa da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba muka ji hakimi ya watsa mata ƙasa a ido, domin kuwa ya tabbatar mata da cewa bikin Rayya yana na yanda aka sashi ba kuma za a ɗaga shi domin su ba ƙananan mutane ba ne, ko ba mutane ne masu gazawa ba. Inda ya taushe ta da maganganu, a haka dai ta baro fada ba tare da ta samu biyan buƙatar ta ba. A ɓangaren Rayya amarya ko tana ci gaba da farin ciki da annashuwa domin kusantowar bikinta da ABM Adnan, wanda shine cikar burinta da kuma kwanciyar hankalinta, inda za ta huta ta ji daɗi ta taka kowa son ranta. Inda a ɓangaren gwamnan Alfawa wato Malam yana ci gaba da gudanar da al'amuran mulkinsa cikin gaskiya da riƙon amana da kuma takatsantsan da tsantseni da aikata aika na ƙwarai saɓanin tsohuwar gwamnati da ta gabata. Inda muka ja ƙarƙashin gwamnatin tasa aka buƙaci da ya sa hannu domin a fitar da Matawalle waje ƙasar waje domin nema masa lafiya saboda lalurar da take damunsa, amma Ferry ya ƙasa ya nuna cewa
asibitocinsu da suke da su a Alfawa sun isa su kula da shi ƙarƙashin rashin lafiyar tasar take fama da shi. Inda muka ji Hajjara bawa mai kada ta daka tsalle ta ce wannan mutumi ba mai ƙaunarsa ba ne ba, domin kuwa ya ƙi amsa ƙudurinsu na cewar lallai sai dai ya ajiye Safiyana Ala asibitocin Alfawa domin a cigaba da duba lafiyarsa, ba za a fita da shi ƙasar waje ba. Wannan abu ma ya mutukar ɗaga masa hankali. A ɓangaren Yawala kuwa baƙin ciki da tashin hankali ya masa yawa, domin ku ya rasa masoyarsa a bar ƙaunarsa wato Rayya, inda yake cikin kunci da masifa. Duk wanda ya taba shi ba magana mai daɗi sai masifa, ko da kuwa Hajjara ba mai kada ce ta masa magana to lallai sai ya ƙoƙari yadda ya mayar mata da martani, domin kuwa a ganin sa cewa ita ce ta sa aka yaudare shi aka hana shi rayyarsa wanda yake ƙauna yake kuma bege a cikin zuciyarsa. To duk ana tsaka da wannan kwama ta laye dai ga baki ɗaya kuma aka tsinci gawar wata matashiyar budurwa a wani kango inda ta rataye kanta. Bayan ambulance ta zo ta ɗauke ta, sai muka ga 'yan sanda sun je gidan bawa mai kada suka buƙaci da suna son ganin Hajiya saboda cikin yanayi take ciki, ta ce a ce musu cewa ba ta da lokacin ganin kowa a yau, amma da suka ce ba sun zo da muhimmiyar magana ne a take a wurin sai ku ta bi su domin sun sanar mata da cewa sun tsinci gawa wata yarinya ne kuma suna kyautata san ko 'yarta ce Salma, domin suna so su je ta gani domin ta tabbatar. Aiko babu shiri ta tashi ta bi su. Zuwa suke da wuya aka fito da wannan gawa domin Hajiya Rabuwa mai ta duba ta gani ko 'yarta ce Salma. Aiko nan da nan jikin Hajiya Rabuwa mai kada ya fara kirma. Ta shiga cikin tashin hankali da ɗimuwa, ta kasa ɗaga wannan gawa domin ma ta gani. Ɗagawa ke da wuya, aiko Hajiya Rabuwa mai kada ta yi tozali da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin mu na gaba domin ku ji yadda za ta kasance. Mun gode. Sharin fim ɗin Kwana 90. Fitacciya kuma shahararriyar jarumar da cikin fim ɗin Kwana 90 wato Salma ta rasu sanadiyar buga zuciya, wanda hakan ya faru ne sanadiyar soyayyar sahabi da ke cikin zuciyarta, wanda kuma ya fito ya sanar da ita cewa ba zai aure ta ba. Wannan abu shi ya ɗaga mata hankali, ya sa har ta rataye kanta ta mutu. Da fatan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da